gyambo. Gyambo ma'anarta ɗaya da gwalando da kuma miki. Keke. Keke ma'anarsa ɗaya da laulawa. Kalma ta gaba zufa. Zufa ma'anarta ɗaya da gumi, sannan ma'ana ɗaya da jiɓi. Kalma ta gaba ciki. Irin wannan cikin ne ake kira juna biyu. Kalma ta gaba goji. Goji ɗaya ne da kabewa. Kalma ta gaba allura. Akan kira ta da tsitaka. Kalma ta gaba kaciya. Ma'anar kaciya a nan ɗaya yake da shayi. Kalma ta gaba sauri. Ma'anar sauri ɗaya take da hanzari. Kalma ta gaba danga ko kuma danni ko shinge. Kalma ta gaba ɗankwali. Daidai yake da kallabi ko kuma adiko ko kuma a ce fatala. Kalma ta gaba haki na nufin ciyawa. Kalma ta gaba burgu. Burgu ma'anarsa ɗaya da gafiya. Kalma ta gaba haƙarƙari. Haƙarƙari ake kira awaza. Kalma ta gaba ita ce bola ko kuma juji. Kalma ta gaba ashariya ko kuma zagi. Kalma ta gaba tsauri ko kuma tauri. Kalma ta gaba ihu ko kuma kururuwa ko kuwwa kamar yadda ake taƙaitawa. Kalma ta gaba ɗauki ko kuma taimako. Kenan kalmar ɗauki ko kuma taimako na nufin agaji. A nan zan dakata, tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.